gaskiya na ga 'yar uwarki kuma na firgita a lokacin da na ganta saboda kamanninku ke da ita ya ɓaci. Abin da ya bambanta ku da 'yar uwarki a ɗabi'u kuna da bambanci da yawa, amma a kamanni babu bambanci. Saboda abin da na lura da bambancin ku da ita shine ke 'yar birni ce, ita kuma 'yar ƙauye ce. Ita jahila ce, ke kuma mai ilimi ce. Ita ke mace ce wanda kika iya magana kafin ki furta, ita kuma ballagaza ce. Ita ya isa haka da mamaki na guda shine ta ya ka gano duk wannan abu a ɗan kankanin lokaci, ta ya ka yi wannan